An kammala gasar ƙwallon kwando ta matasa da aka gudanar a nan Kano mai taken AMK Basketball Championship da aka gudanar a harabar filin wasa na tsohuwar Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Ƙungiyar Thunders su ne suka zamo zakara a yayin gasar bayan nasarar da suka samu a kan 'yan wasan Ahmadiyya da yake mika kyaututtuka tare da kofi ga ƙungiyar ta Thunders. Wakilin shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon kwando na ƙasa Ahmad Musa Kida ya bayyana cewa sun sanya kofin a jihar Kano ne duba ga cewa jihar Kano cibiya ce ta harkokin wasanni idan aka yi la'akari a fadin kasar nan, sannan a bada dama ga matasan 'yan wasa ta yadda za su nuna kansu domin samun damammaki cikin gida har ma da kasashen ƙetare. Sunana Suraje Yusuf, ni ne board member wanda ke representing Nigerian Basketball Federation wanda ke representing nan Northwest a arewacin kasar nan. Da cike kake wakiltar shugaban na kasa da kasan wannan gasa da sunansa, me za ka iya bayyana? Alhaji Musa Kida, wannan shine injiniya Ahmed Musa Kida, shine president dinmu na Nigerian Basketball Federation. So ya kawo wannan wasa ne a birnin Kano saboda dimbin tarihi da Kano take da shi da kuma tarayyar shi da mutanen Kano, kuma Kano ta zama cibiya wadda idan ka yi magana nan arewacin ƙasar nan a harkar wasanni, ba wai kwallon kwando ba ko kwallon kafa ba wanda ya kai su. So wannan shine first edition da ya kawo, kuma ya yi alkawalin duk shekara za a ci gaba da irin wannan harkar wasannin a nan Kano, kuma ba wai wannan wasannin ba da ya kawo wannan karkashin foundation. Ita cibiyar ta ƙasa ta Basketball Federation za ta ci gaba da kawo wasu abubuwa mai kamar irin under 16 da wasannin mata da wasu abubuwa a nan birnin Kano. Wanne nasara ake sa ran samu? Nasara duk bata wuce ba irin ƙananan yara da ke tasowa wanda ba a san su ba, da su samu wasu gurare wanda za su iya wasanni, saboda akwai wasanni irin na Premier League nan Kano, kamar muna da team wanda ake cewa Kano Pillars, akwai irin su Bauchi, Kaduna Cadasters, irin su Niger Fortress da kuma wanda ke kudancin kasar nan, kuma wasu za su iya samun scholarship wanda zai kai su a kasashen Turawa su yi wasannin nan. Ƙungiyar Kabuga Warriors su ne suka zamo na uku a yayin wannan gasar. Kaftin ɗin ƙungiyar ta Thunders ya bayyana jin daɗinsa tare da farin ciki da wannan gasa da suka lashe karo na farko. Na gama a makaranta KST Wudil na yi service a Nasarawa State. Me role ɗinka, captain? I'm the captain of NTM Basketball, NTM Thunders at Naibao. It's a big honor. It's a really big honor. We've been fighting for this one for a long time, and we're really glad that we're able to get this first one. It feels great, honestly. I've even shed tears of joy. It's been a really great experience from the first start. Matter of fact, we were even dubbed as the underdogs. People didn't think we'd make it this far, but alhamdulillah, we fought well, and all the sweat and blood we put into the training and the games, it paid off today. And we are here proud to be say we won the first annual AMK championship in Kano State. Farko zan fara cewa alhamdulillah mun samu mun ci wannan wasan AMK da aka yi a Kano na farko. Duk kokarin mu da duk kukan mu da duk addu'a da muka yi, mu alhamdulillah Allah ya ba mu nasara wannan wasan, mun zo na farko. Mun ji daɗi sosai, muna murna, alhamdulillah. Masha Allah. Yadda ta kasance kenan a wasan ƙarshe na gasar cin kofin shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon kwando na ƙasa, injiniya Musa Kida, wanda aka yi wa take da AMK Basketball Championship, wanda aka fafata wasan ƙarshen tsakanin Thunders da kuma Ahmadiyya, wanda Thunders suka samu nasarar wannan wasa a ƙarshe da ci 27 da kuma 24. Yadda ta kasance kenan a wannan wasa, Usman Jobala ce da yin gurasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.